Assalamu alaiki nana Zahra uwar tawaye. Assalamu alaiki nana Zahra uwar tawaye. Ya sarki mai halittu wanda yayyo tawaye tun farkon fara halittu Zahra uwar tawaye. Salati rabbilunka gun sanadin bayyanarka da sahabbai duka sakka Zahra uwar tawaye mai tausan ɗan adamce mai jin kan ɗan adamce mai ceton ɗan adamce Zahra uwar tawaye mai binki yayi dace ƙaunar ki ɗaukaka ce begen ki zan yi amince ya Zahra in yi dace da ganin ki kawai amince gaishe ki uwar tawaye mai hasken haske halittu mai shiryar da halittu mai ilimin ba halittu Zahra uwar tawaye na zo gare ki dan irin tausayinki dan annabi abbagunki dan karfin kudurarki dan hasken tafukanki dan hasken kyan mijinki ce mini an shiga shi sannin ki uwar tawaye nisan ki ina maraice dan Allah Zahra gani dan annabi ki dagani ki sani cikin furanni ran kiyama Zahra jani ruwan kausar ki bani na tuba uwar tawaye nana ina kamar ki ni dai banga irin ki a sarauta kin fi barki kun kyau kuma ba irin ki Allah shi ya naɗa ki ga Alishi ko mijinki ga Khadija uwa abunki kamar ki kamar ma'aiki ke ce sanadin tawaye in har kin buɗe baki kamshi shi ke ta sheki haske kuma sai abunki dan Allah ina sufarki Allah shi ya naɗa ki al'arshi shimfiɗarki Ahmad Tijani naki Jilani ɗan tsafanki Barhama kadiminki ce gatan tawaye ga Shehi Mustafanki mai hidima kan ma'aiki Sharif Maki yana nan a gidan shi ne da ke fa yaɗi ai sai da sanda dukkanin ɗan adam fa a gidanki suke ta ɗiba mai kyau uwar tawaye mai kyau haɗi da kyauta nana ke ba ki keta makiyinki ɗan tasha ne hutar jahi maza shi ga lanza na jiran shi ga sakara na kiran shi jahannama ce gidan shi ni ko ai ba ni ba shi labbai ki uwar tawaye inda kike mu muna nan fata nake san ni mama yin zo raudar ki mama yin ce labbai ki mama matar Ali ko mama uwar Hassaini mama Husaini diya ga mama Zainab diya ga mama mai kamshi uwar tawaye Fatiman na sirrin Allahu kinna tsokar annabi kinna ina mai so ya dace ya rike Zahra udinna mai canjin kaddara ce zuwa alkhairi take magana ai sai da baki kurma sai dai kwatance Zahra zuriya dinna mai wanke zunubinna na gode uwar tawaye ni banda abin faɗi ba baki na bai iya ba in banda faɗin kinana mai tafkin kausara ce mai san ki ba shirance a tsaya a daina ce kuce da dace a rike Zahra udinna sannin ki uwar iyaye madaniyatu jauhara ce ita hasken duniya ce mai haskaka lahira ce inna adai na zance kalkautar na zance ni ce muku fatiha ce ai santa nasara ce malam baki na kauce wanke allahn kazance ka zo in ba kazance da karatu ba kwatance ke ce mafakar iyaye ita Fatima ta yi
mance matsayinta daban da mace ta yi wa maryamance hasiya an zo a dace mi fita jannatin ce labbaiki uwar sharifai labbaiki uwar marayu mai kyautar adimauce zunubi to ta shi kauce ita kofar rahama ce ka kira ta yanzu take za ta yi maka kaji dace an kasa ayo saninta ya za kai saninta ita tsokar annabunce ita ce ruhin ma'aiki mai santa ya yi dace maki kai ta shi kauce ka bar hanya ta dace girman ta ba kwatance ta zarce gaban misalce sarauniyar saraki a gidanta ake da kyautar kuma ba misalta na so ta so na gaske so wanda bai da tanka daga nan har mutuwa ta soyayyar na azata a kai na ban aje ta na ba ta mahaifiyata sayyadata na nabinta duniya ta Fatima ta lahira ta Fatima ta mai kore duka wauta ita ce kai jannatu ta Allah fa yana fasanki manzon Allah kiranki shine ko farin ciki shi nan baitin zan aje shi karan lutfin kinana ki sai ta ayyukana ki gyaran lamurana bawanki nake fanana ke ce ni bai waraina na tuba uwar tawaye yakubu zakirinki na malar abakar ne ki sa min hannuwanki ni ganki da kyan sufarki ki yi min lamaninki da yabo a gare kinana labbaiki uwar tawaye اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.